Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, wannan shi ne darasinmu na aqsamul fi'il. Aka ce idan aka ce aqsamul fi'il me ake nufi? Ana nufin rabe-raben aiki. To aiki ya rabu zuwa gida biyu. Aka ce sahihul akhar wa mu'tallal akhar. Mai ingantaccen ƙarshe da kuma mai illa a ƙarshensa. Aka ce al-fi'il mu'tallal akhar, shi fi'ili mu'tallal akhar huwa ma kana akhiruhu alifan aw wawan aw ya'an. Shine wanda ƙarshensa ya kasance da alifun ko wawun ko ya'un. Wa yusamma hadhihi al-hurufu salasa bi hurufil illati. Ana kiran waɗannan harfa guda uku da harfan illa. Saɓanin a cikin Alƙur'ani ana ce musu huruful maddi. Al-fi'il sahihul akhar, shi kuma fi'ili mai ingantaccen ƙarshe. Huwa ma lam yakun akhiruhu harfan min hurufil illati. Shine wanda ƙarshensa bai kasance da ɗaya daga cikin harfan illa salasati guda uku ba. Al-amsila, misalai: alqa sayyadu shabakatahu. Alqa sayyadu shabakatahu, ma'ana mai su ya cilla komarsa. A nan idan kuka duba za ku ga alqa shine ya cilla. To ƙarshen alqa ga ya'un nan, ga wannan shi ake cewa mu'tallal akhar. Sai da'a al-marida at-tabiba, mara lafiyan ya kira likita. Idan kuka duba a nan ƙarshen da'a za ku ga alifun ne. Da'a al-marida at-tabiba, mara lafiya ya kira likita. Sai na gaba aka ce yalqal masi'u ja'izahu, ma'ana wanda ya cancanci kyauta yana ansar sakamakonsa. Yalqa shi ma idan kuka duba ga ya'un nan, to wannan ansa kenan, yana ansa. To shi ma ya zama fi'ili mu'tallal akhar. Khashiya Muhammadu rabbahu, Muhammadu ya ji tsoron ubangijinsa. Wannan tsoro ba wai na tsoro na firgita ba, a'a tsoro na zuciya kenan ake nufi. Shine khashiya. Shi tsoro na firgita ana ce masa khawfu. Amma wannan khashiya ya ji tsoro. Khashiya ga alifun nan za ku ga akan ya'un ɗin nan, wannan ya zama fi'ili mu'tallal akhar. Abghi ridal walidayya. Abghi ridal walidaina, ina neman yardar iyayena. Abghi gaban gainun ɗin nan ga wata ya'un nan ta zo. Ina nema, abghi ina nema. To wannan ya zama fi'ili mu'tallal akhar. Yabni banna'u masjidan. Mai gina masallaci, mai gini kai ya gina masallaci. Wannan kenan. Sai na gaba aka ce saruwar rajulu. Mutum yana sassarfa. Mutum yana sassarfa, ma'ana yana tafiya amma ba wai gudu yake ba, sannan kuma ba tafiya yake a hankali ba. Irin sauri-sauri haka, gudu-gudu, shi ake cewa sara. Saruwar rajulu, mutumin yana sassarfa. Wannan idan kun duba za ku ga wa saruwa. Wannan ya zama fi'ili mu'tallal akhar. Tasfu sama'u, sama tana washewa. Tasfu ga wawun nan a gaban fa'un. Wannan shi ma ya zama fi'ili mu'tallal akhar. Yadnu faslul shita'i, lokacin sanyi yana karatowa ko yana shigowa. Kamar yanayin da muke ciki yanzu kenan. Yadnu faslul shita'i, yanayin sanyi yana karatowa. Yadnu idan kun duba ga ya'un nan, ga nunun nan sannan ga wawun. Wannan shi ma ya zama fi'ili mu'tallal akhar saboda suna da harfan da aka kira harfar illa guda uku. Sai azlamal makan, gurin yayi duhu. Gurin yayi duhu, ma'ana an ɗauke wuta kenan. Sai ittaqidal misbahu, an kashe fitila. An kashe fitila, wajen ba haske kenan. Yastahimmul gilmanu, yaran suna wanka amma irin wanka na cikin kogi haka. Shi ake cewa hamma. Yastahimmul gilman. A cikin duka misalan da muka kawo idan kuka duba za ku ga kowanne yana ɗauke ne da misalai guda uku na harfan da aka faɗa huruful illati da kuma waɗanda ba su da huruful illati kamar waɗannan kenan ukun ƙarshen nan.
idan kun duba su kuma za ku ga gaba ɗayansu ba su da wani harafi na illa, alifun, wawun, ya'un kenan. Duka a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na wannan mako. Don Allah kar ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna inda aka rubuta all idan farkon zuwan ku kenan. Mun gode.